babu wanda za a tsaya a yi shi hukuncin yaransa sai kai sai ke ku ne Allah zai tsayar a ran tashi kiyama ya muku hukunci a kan 'ya'yanku a yi bincike a yi komai ku kun da ji abubuwa da ta faɗa mana yanzu sai mu yi tunani daga ina za mu fara inda tun sanda muka zo kanin nan yanzu mun yi shekara ko 21 ko 22 ba babu da bari shekara nawa muka yi da Kano zuwa Kano malam Jumbe zuwa shekaru 23 takunji 23 tun da muka zo muke tattare a kanin nan tun da muka zo muke gaya ma sistoci yadda ya kamata su kula da yaransu yara kayanki ba yana nufin sauki mu raba ba tun da aka zo amma auce mu suke ji yanzu ba gani ba ta kwaɗe abin da muke cewa a kula a kula ake a kula yanzu ta kwaɗe yanzu wani brother yake gaya mu ya shiga ɗaki yanzu a ce bai shigo ba lokacin wanda ai za ka kuɗe ita ma yarinya ita ma ta kuɗe nata me aka yi kenan kana cikin gida ka lulluka kulle kofa amma 'ya'yanka maza da mata sun tumba kai ga a duniya a wani gari wani brother ya kai ɗansa su ne aka kwashe shi da ranta me zai ce fiji to ina zai fara a wani gari kuma ita wani ita ɗan ku ji ɗan a wani sista ɗan sista ita ga kan kamila wata tana da cikin daji wata rana yayan maman su ci wai ta tsara kan ɗan ɗan ce mama wani wata yarinya ta kuma ta da lafiya sai wani ce ban gane ba sun ce ba ya shigo cikin cikin ɗakin mu shiga sun shiga cikin ɗakin ta tobe ta gasa da ciki wata a takwas a gaban mahaifiyarta ya aka yi tana kawo tana cikin kawo saboda haka mu kiyaye iyaye ku kiyaye iyaye mata ku kiyaye iyaye maza ku kiyaye don saboda ƴaƴanmu jaro kamar yadda sai na fi kawo kula da shi kama ƴaƴanmu suka jaro mutum a nan tashi kiyama in aka fito da abubuwan da ƴaƴanmu suka yi a gabansa wani zai kai shi aljanna wani kuma aka za a ɗaure shi a wurin cikin wuta don me ya yi kuskure a duniya bai yi tarbiyyar da ya kamata ya yi masa ba kai tsaye an aure wannan abu an sa wani saurayi ba kuma ya sa wani saurayi kai tsaye ma ci masa abu da yanzu ko ka ji ya yi iyaye mu ma ba iyaye mu ma na to na ma ya yi su bi da hira akwai wata wanda wa'yanta a wayan maman na ne ke tafi da kawai wata iya ya bude ko amma insha Allah za mu ya wannan software da zalimai suka ce za su yi amfani da shi a cikin ƴan uwa gaskiya wallahi sun yi kuma sun yi nasara amma Allah ya yarda da yake Allah ruwayi da tsahar shi shi kaɗai ne mabuwayi insha Allah zai ba mu hanyar da za mu gyara Allah ya ba mu ikon gyara Allah ya shirya mana zuriya ko farkon sa da kancan kuma ya musu albarka insha Allah akwai lecture na ƙarshe da za a yi za mu program sai kasuwa mu kuma mata mu ne mu ne makaranta kullum mu ne ake gayawa sai zama so cewa mun canza musamman a wannan lokacin da muka samu kanmu babu Sayyid Hafiza Wulla babu Sheikh Turi a Kano wanda mun san cewa Sheikh Turi koyaushe a masallaci yana yi wa burazu nasiha a kan mata da yara saboda za a ga cewa wasu za su ga kamar son kai ne duk sanda aka tashi magana na zamantakewa aure sai a ringa fifita magana a kan mace to abin da ya sa aka fifita magana a kan mace saboda ita mace ita take neman a wajen namiji wato abin da nake nufi shi namiji shi ne zai ciya duk wani abu na nauyi na rayuwa a wajensa take nema shi ba shi ne yake nema a wajenta ba saboda haka idan ya riƙe nasa to sai ta shiga cikin wani hali za mu
iya cewa a yanzu yanayin rayuwar da muke ciki zamu ga cewa kamar wato muna nuna cewa Allah ta'ala ya hada mu zaman aure domin mu yaƙi juna domin mu fada da juna domin mu zalunci musamman ma zaman na aure tsakanin mu ƴan uwa zamu ga cewa majority ba duka ba idan mace za ta huda ba to magana akan mijinta to sai dai kamar yadda a ce in dai a maganar zamantakewa ne sai dai a ce da burazu sori ko kuma a ba su zero to za mu ga cewa idan mace ta ce za ta yi magana akan mijinta da mu'amalar mijinta da yadda yake mu'amala da ita sai a ga cewa abun ba daɗi wanda kuma za mu ga cewa haka a tsakaninmu bai dace ba a matsayinmu na ma'abota addini kamata ya yi a ce abubuwan da muke ji daga malamanmu waɗanda malamanmu suka shafe shekara da shekaru suna gaya mana kamata ya yi a ce muna ɗabbaƙa waɗannan abubuwa a rayuwar iyalinmu amma sai mu ga cewa a yanzu mun zama kamar waɗanda muke cewa amawa mun zubar da tarbiyya wanda malamanmu suka sha gaya mana saboda yanzu babu shekuri babu saniya babu sanin zazzaki ta zamu je tariya ya ga ruwanmu gaba daya ba kuma ina cewa buratu ne kawai masu laifi ba mu ma kristoci muna da namu laifin amma dai shi ne miji shi ne shugaban gida kuma shi ne jagoran gida idan ya tsayu ya amsa sunansa na miji to insha Allahu shi yadda yake so gidansa ya tafi daga tarbiyyar yara har zuwa tarbiyyar mata to amma sai mu yawanci yanzu barazu sun fi mai da kai akan abin da ya shafi kawai ko kuma aure idan yanzu barazu kuma ana faɗa musu ta yi ne a kan wace idan aka ce wannan ba zawara ce ko kuma wannan ba budurwa ce to suna rike-rike a kanta amma idan kuma a ta fice ta aure to kuma shi ke nan to kuma kamar yadda na faɗa cewa kamar iyaye ne su ba wa mutum tarbiyya sai su rasu to idan suka rasu idan ɗansu ya watsar da wannan tarbiyya to ya zama to cewa kamar ya ci amana ne ya iya da sunan ka na mai gida dole ne matarka ta bi ka in dai ba ita ce matar in dai ba ita ce mijin kai ne matar ba in dai kai ne miji to dole ne ta bi ka kuma ni na san akwai wani abu idan har mace tana son miji wallahi dole ne ta bi sharaɗin sa amma in ba ta san shi to ko menene zai faru zai iya faruwa don haka don Allah barazu ina roƙonku ku canza salon tafi da iyalanku ku canza salon tafi da tarbiyyar iyalanku ku canza salon tarbiyyar iyalanku ku amsa sunanku na magidanta tun farko a matsayinka na baraza idan ka san ba za ka riƙe aure ba don Allah don Allah ka auri matar ka zauna da matarka da za ka iya riƙe ta ka zauna da matarka kwaya ɗayan nan wanda za ka iya ci da ita ka sha da ita ka yi wa ƴaƴanka tarbiyya in ka je wajen Allah ta'ala gobe ya yi maka tarbiyya ya yi maka tambaya a kan ta ka amsa amma kada ka rinka aure aure kana haife haife kana wasu da yaran ki zama ba ka iya ɗaukar nauyinsu ka kawo su duniya kuma ba za ka iya ɗaukar nauyinsu ba a matsayin ka na ɗan uwa ya kamata ka saita rayuwarka ka daidaita rayuwarka yadda za ka iya don Allah don Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba shine burazu matasa da manya iyaye ku daidai wa mata auren sha'awa don Allah ku daidai wa mata auren sha'awa duk wanda ya san cewa ba zai auri mace ya riƙe ta ba to ya daidaita
amma kada ka aure ta wata uku shekara daya ka sake ta har ta duka da kunya ma an sake ta ta kasa fada akwai yadda mun auren su ya mutu wallahi ma sa iya fada kunya take ji to wannan ai zalunci ne idan na ya aure ta kuma kai ka aure ta ka zalunci ka sake ta dan haka kuma shawara ga mata shine yanku yan uwana mata kada ku jingina rayuwarku gaba ɗaya ga maza abinda nake nufi a matsayinki na mace ki yi ƙoƙari ki samu wani abu na sana'a wanda za ki dogara da shi kada ya zama tun gaba ɗaya ki jingina rayuwarki ga miji sai abin da ya baki idan ya baki ki rayu saboda ku yi abubuwa maza namiji yana da wani abu idan ya lura cewa gaba ɗaya ki jingina kanki a rayu a jikinsa to zai iya zagewa idan ya zame mai zaki zaki fari saboda haka ku yi ƙoƙari ki nemi sana'a ki nemi abin yi da za ki dogara da kanki insha Allah saboda lokacin sallah ya yi wa aslama furan lahari wa lakum wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma balaraba mai saka da ɗaya kun muka ce za mu yi lecture a kan zamantakewar aure in safe an dare za mu yi muna zuba lecture a kan zamantakewar aure alhamdulillah Allah ya kawo mu Kano ga shekturi ga umma ba wanda zai ce a kanin nan sai da zamantakewar da kuka yi da shekuru ba bai kamata ya zama samfur ba me muke so kuma an yi a aikace samfur samfur a aikace na sha faɗa shekuru ba wani mai kuɗi ba ne amma ya san abin da yake yadda ya sarrafa al'amarinsa a cikin gidansa na sha faɗa in dai yana da shi dama gidan ruwa yake da shi ɗan ruwa a akawuci 10,000 sai raba malama da 5,000 na fake da na almajirai ki sa kati sai ɗauki waya na kuma ya samu kati 1,500 na MTN kuɗi gare shi ki tsofin shi da 5,000 ki biya na biya ki ki tsofin kuɗi shi da ya wuce 2,000 ba 3,000 waye zai rike saboda haka wannan kyautatawan da farantawan ya sa na faɗa na ce ko da shekara ɗari zan nan gaba ba wanda mijin da ko mijin na ya tsaya da ba wanda ban aura ta ji za ku gai shi ba saboda haka ina kira ga kurazu su yi koyi da shekturi don shi ne a gabansu a Kano su yi koyi da shi ina kira ga sistoci ku yi koyi da ɗanwane mana ta ce a gabanku a Kano kuna ganin ta mu yi tsafta mu yi kwalliya mu iya girki mu iya kalamai masu kyau akwai problem da yake cewa ƴaƴanku ba su da tarbiyya za mu aure su za mu sako su a ga in taimu direct ƴaƴan uwa sisters ba su da tarbiyya sistoci ku ga ƙalubale ko sai ku bar ƴaƴanku mata suna kwance suna kan da first oil ya kuma kuna kinci kuna fama da ku gama girki su zo ki kai mata ta ci ta ba kwano a wuri wanda kuma ke wanki ba tarbiyya ba respect ba komai me yasa ka zama za ka aure su sako su ba sannan kuma su mazan kamar yadda aka yi da cewa kunna libasin lahu wa antum libasin lahu ku tufafi ne gare su su ma tufafi ne gare ku da ya kamata a ce a yi ne tufafi ke yi kwalliya rufe sirranci kare daga sanyi kare daga zafi da sauransu saboda haka yan uwa ni abu da na lura da shi cewa ma ne ce yan uwa ba su san me aure ba ko ba su san me aure san aure su ke ko da ka ce ko da abu da kan abu al'ada yadda aka a taso al'ada ya mace ta yi sa aure ba su san me ma'anar aure ba aure kan da ba su sani ba ba su san da masu kewa aure ba ba su san haƙoƙin miji a kan mace ba ba su san haƙoƙin mace a kan miji ba
yaba. She don't think she don't want to tell you, she don't know how to. Okay, that is about how we want to my sister. That's what I tell her, I'm not a man. Look out, this sister. Come to my arm, to be a little bit. She's a woman to give up that honor in my sister. What honor is this for? I have 2 years to do well. So I have a lot of sisters, I hear. Yeah, and the number of years. Very, very important. Very important. Bible. A prince of one day by Emma, she would have been able to take her two enemies. But he must have been. Not only do I am ever around the house of Nima Mita. Misha, don't be later. The government, I'm very sorry, Brazil. Put a gun into our put a bit of a bite. Put a put a put a gadama. Love to Shiga Alexandra. So I'm very sorry. Who put his attention? What lie in the Shiga Alexandra? Some of the poor, my dad put a matter. Who's who not the real woman who they miss a gapara? What died in that girl? Who's who not the real woman who they miss a gapara? See, I came home to put up on the book. Sannan kuma kada ku ce harama sannan miji ya ki ba matar shi yana da kudi ba zai ba ka kudin cefa ne ba ita ta yi cefa ne in ka ce ka ce halarsu ne kai ita aka ce ta ce da kai an ce komo kudin mace komo kudin mace namijin da aka ce ya ce da ita amma ba na rasa ba ka ce kada mu zauna haka mu nemi sana'a da saboda in miji ya kawo mu cika amma ba wai in bai kawo ba kai kika ciyar da shi to harama yake ci I'm not going to be able to do it. Aku dikauyana, wasapun tadi walaupun aku tidak, wasapun jawab aku orang ini, tidak manis, kurang.